Sallama nake wa jama'a kowa ya zo zai ji sako. Kowa ya zo zai ji sako. Sabon mutanen kwaya bayo harshen murna suke yi. Mun ji murna suke yi. Sannan mutanen biyu sun je na fada. Ashe ba su ansa. Banki dan shugaba na siyasa tun da dai gani gasa. Betara. Ko da yaushe mu dai addu'an mu rabbu karo irinsa. Betara. Na yi bincike a siyasar barna kabba irinsa. Betara. Za mu je mu bullo zan aiki zuciya mai takunsa. Betara. Mai gidan al'umma kuma kai ne garkuwa gun matasa. Betara. Dai kananan cikin tafiya towa na sai mun cire sa. Betara. Dan baya aiki a kullum mun gane salon yaudararsa. Betara. To za mu je mu mai da matasa ko ina bai barin su. Kai ne ka zamto guda ɗaya tilo ba ka rushe shirin su. Betara. Dan Aliyu to ja mu je baka san me yaudara ba. Betara. Kai ka ce a siyasa za mu yi ba fada a yake ba. To in fada ake na san ba a kai yi wannan karan ba. Dan gaskiya ɗaya ce na fada ba za a ce kuskure ba. Sabon mutanen biyu sun ce na fada ya je kunnuwanka. Sun ce da kai ne ɗaya tilo zahiri ba sanka. Kuma sun ga ayyuka sun gode to rabbana ya tsare ka. Kuma sun ga bohal da hanya gwamnati yanzu san ba sanka. Ka ba mu sola da motoci a rabawa duk al'ummarka. To kaga wanda in zai gwamnati zai yo ta ne dan talaka. To godiya mun muke ma Allah ya saka wa babba. Na je nishani sun ce na faɗa maza betara ba su anka. Dan ba fa sun ba betara su suke wa maraba. Dan sun ga ayyuka sun cire rai ba su san ana yin shiri ba. Sai lokaci guda aka fara gashi nan bai tsaya ba. Betara sannu babba. To za mu je garkuwa. Za mu je garkuwa maza betara jan shige gun matasa. Gashi nan baya sun ce betara babu sa'an karansa. Har inkiya suke mai wai betara duniya gun matasa. Ko da yaushe sun shirya in ya fito wani bai tare sa. Gani nan kwaya domin na isar da sakon masoya. Sun ga ayyuka ba su san da akwai ajandar hakan ba. Godiya su suke ma sun ga aiki na gaske. Ta mu je coordinator betara garkuwa gun matasa. Mai gida gurin dan yoba da baya kushe masoya. Ango gurin hawa ushirin salon siyasa ya koya. Baba gambus mu je mu shirin ka ba za su gane hakan ba. To ta mu je garkuwa na betara kaga jigon matasa. Ta mu je garkuwa na betara kaga jigon matasa. Dan Aliyu gagara gasa ja mu je ka ci sunanka. Muktar betara ja mu je zauna kujerar ka. Dan Aliyu gagara gasa mun yarda ka ci sunanka. Muktar betara ja mu je zauna kujerar ka. Dan Aliyu gagara gasa mun yarda ka ci sunanka. Muktar betara ja mu je zauna kujerar ka. To da fari na sa Allah mai bani bayan mun gori. Wanda ya yi masoyan betara addu'a suke ta tasiri. Kullum a burin da suke Allah ya mai da alkai. Sun gamsu sun san tantatiri za ga ayyuka tari. Ba dan halin mu ba Allah dan mai madina mai maka manzo. Dan Aliyu gagara gasa mun yarda ka ci sunanka. Muktar betara ja mu je zauna kujerar ka. Zauna kujerar ka maza Muktar kai kake aiki. Mu je uban tafiya dan kai kake ba da mamaki. Mu je kutungun bauna ko rufi a dan daki. Dan Aliyu ja mu uban tafiya sirke a dan yaki. Muktar betara kowa za ya bi ka to za ka yi mai riga. Dan Aliyu gagara gasa mun yarda ka ci sunanka. Muktar betara ja mu je zauna kujerar ka. Kowa ya zo shi ku bar shi ya zo dan dole zai koma. Kowa ya yi ra'ayin samu ra'ayin mu mun kama. Inda akwai bobi to mu ba ma batun lema. Mun sai shi jajirtacce ne shi ne san kima. Shugaban siyasar yan Borno dan Aliyu dole na ce oga. Dan Aliyu gagara gasa mun yarda ka ci sunanka. Muktar betara ja mu je zauna kujerar ka. Ka san mutuncin al'umma dole ma abu bayanka. Mata iyaye na gida su ma sun bi bayanka. Wanda zai
bayani majalisa kowa yana shakka, mai ba kuɗi kyauta ta kuɗi duk sun ji tsoronka. Kaga wanda aiki ke tsoronsa kowa ya ganshi ya ce oga. Dan Aliyu gagara gasa mun yarda ka ci sunanka. Muktari Betar Jamu mu je zauna kujerarka. Muktari Betar wanda ya ja to ba zai ga daidai ba, domin amana sai da amana gashi ya saba. Canji muke ta gani to tallaka ba zai yi kuka ba. Wa za ya zage ka Muktari in ba balidi ba. Kaga zashirin tafiya kuma babu munafiki tafiyar goga. Dan Aliyu gagara gasa mun yarda ka ci sunanka. Muktari Betar Jamu mu je zauna kujerarka. Zauna kujerarka mai ja da kai yana shakka. Zauna kujerarka kai ne ka amsa sunanka. Zauna kujerarka mata maza duk suna binka. Zauna kujerarka mai matasa a gaishe ka. Kowa ya zo shi ku bar shi ya zo don dole zai koma lalle. Dan Aliyu gagara gasa mun yarda ka ci sunanka. Muktari Betar Jamu mu je zauna kujerarka. Tafiya ta bobi kwarai ce babu sara da yan suka. Na gamsu kai na daban ne baka zagin masoyanka. Me san talakawa to kai shine abokinka. Ko da cikin majalisa ma duk sun yi shaidar ka. Kwantoniti za ka yi mana mun aminta kai za ka iya je ka. Dan Aliyu gagara gasa mun yarda ka ci sunanka. Muktari Betar Jamu mu je zauna kujerarka. Domin siyasa babu faɗa kowa ya zam shaida. Ko da a nan gaba 23 ra'ayinmu mun tsaida. Shi ne ya san matsalar mu ni na san akwai shaida. Yayo furojan ba adadi wane 106. Godiya nake maka bobi rabana ya tare dare ka. Dan Aliyu gagara gasa mun yarda ka ci sunanka. Muktari Betar Jamu mu je zauna kujerarka. Yau ba na san ko da nan gaba za a sha harka. Ra'ayi na Betar shine kowane ƙauyuka duka. Da akwai furojet ya tara wanda za a yi su duka. Kowa ya zo ya ji me zance ga zuma farar saka. Kuri'a ta 23 mun baka kowa ya gane hakan koga. Dan Aliyu gagara gasa mun yarda ka ci sunanka. Muktari Betar Jamu mu je zauna kujerarka. Jamu je uban aiki, ka sa wasu raki, ka ba su mamaki, wasu ma suna daki. Na gaida dan zaki, bana ma akwai aiki 23 da akwai aiki. Ga mai rabon aiki, suke rabon taki mota gida har da Saudiya. Jamu je uban aiki, gida a gaishe ka. Kai yau ba mai waka bobi ka amsa sunanka. Jamu je uban aiki, jamu je uban aiki. Ayyaka Dan Aliyu gagara gasa mun yarda ka ci sunanka. Muktari Betar Jamu mu je zauna kujerarka. Dan Aliyu gagara gasa jamu je ka ci sunanka. Muktari Betar Jamu mu je zauna kujerarka. Dan Aliyu gagara gasa mun yarda ka ci sunanka. Muktari Betar Jamu mu je zauna kujerarka. Muktari Betar Jamu mu je zauna kujerarka. Muktari Betar Jamu mu